Malam Aminu. Ai barin gari zan yi. Saboda me? Na gaji da zaman wannan jiha. A ce shekara nawa? Ka gama karatu? Babu aikin yi. Sana'a ta gagara. Wai baka da labarin cewa Honorable Muhammad Sani Idris Legbo Kutigi ya amince da kirayenmu na talakawa? Ban gane ba. Zai tsaya takarar gwamna a jihar Niger. To babu shakka, kamar yadda ya saba taimakon matasa da dattijai, kamar yadda ya saba taimaka ma dukkanin gidan marayu da kuma duk inda ya dace na talaka. Na rantse da girman Allah ni ma zan jajirce, za mu bada gudunmawa ta bangaren matasa da dattijai. Ganin cewa ya kai ga wannan kujera, to ka duba irin taimakon da ya mana a baya, tun kafin ya samu wata kujera. Ya taimaka matasa ta bangaren neman aiki, custom, immigration, soja, police, duka yana neman musu, sannan kuma yana taimaka ma marayu. Sannan duk inda ya ga ana neman taimako ta bangaren makarantar boko, islamiya, masallatai, duka yana yi. Dan haka mu yanzu za mu je mu sanar ma 'yan kasuwa da kuma kai ma da Allah ka koma yankin ku ka sanar mu mutane lallai ya yadda ya amince zai tsaya takara a 2023. Ai yanzu haɗa kai za mu yi ƙwari kafa gwiwa da komai mu ga sai ya ci zaben 2023 insha Allah. Za mu To shikenan. Na fasa tafiya mu koma kawai. Ka fasa?